Jama'a abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa. Jerin manyan jami'an gwamnati bakwai da shugaba Buhari ya tsige daga kujerarsu. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarai. Akwai kariya sosai a bangaren aikin majalisar shugaban kasa Muhammad Buhari. Da zarar an ba mutum mukami yakan shafe tsawon lokaci yana aiki, har ma a sabunta naɗinsa idan har doka ta bayar da damar yin hakan. Duk da haka shugaban kasa ya sallami wasu 'yan tsirarun mutane da ya baiwa mukami a gwamnatinsa da ya yi sama da shekaru bakwai. Na baya-baya cikin mutanen da aka sallama shine Effiong Okon Akwa, shugaban NDDC, wanda aka sallama nan take a ranar Alhamis 20 ga watan Oktoba. Na ɗaya shine Salimin an naɗa Salimin a matsayin ministan wutar lantarki jin kaɗan bayan tazarcen Buhari a shekara ta 2019, an kuma sanar da sallamarsa a ranar Laraba 1 ga watan Satumba 2021. Na biyu kuma shine Sabo na Nono, an kuma sallame Sabo na Nono a matsayin ministan noma da raya karkara a ranar 1 ga watan Satumba 2021. An yi ta raɗe-raɗin cewa an tsige man da na Nono ne saboda rashin ƙoƙari, sai dai fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata hakan, inda ta ce Buhari ya ɗauki matakin ne don sake ƙarfafa zagon ƙasa na mulkinsa. Na uku kuma shine Bashir Muhammad. A ranar 8 ga watan Satumba 2021, shugaba Buhari ya tsige Bashir Muhammad a matsayin darakta janar na hukumar NAPTIP. Nan take shugaban kasar ya naɗa Fatima Waziri Azi a matsayin sabuwar shugaban hukumar. Ba a bayyana dalilin salamar nasa da shugaban kasar ya yi ba. Sai na hudu shine Armstrong Adachaba. A watan Yuni 2021, shugaba Buhari ya tsige Armstrong Adachaba a matsayin darakta janar na hukumar NBC. An maye gurbin Adachaba da Balarabe Ilela. Sai mutum na biyar Farfesa Sani Mashi. A watan Maris 2021, shugaba Buhari ya tsige Farfesa Sani Mashi daga matsayin darakta janar na hukumar NIMET. An maye gurbin Mashi, wanda wa'adin aikinsa ya kamata ya kare a ranar 22 ga watan Janairu 2022, da Farfesa Bako Mansur Matazu. Sai na shida Kamal Milan Dizon Mitiu mai ritaya. An tsige Kamal Milan Dizon mai ritaya daga matsayin shugaban ofishin kariya a Satumbar 2022. An maye gurbin Diko da Manjo Janar Mari Newmo mai ritaya. Sai na bakwai Effiong Okon Akwa. Shugaba Buhari ya tsige shugaban hukumar cigaban Niger Delta NDDC Effiong Akwa nan take daga ranar Alhamis 20 ga watan Oktoba. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu. A huta lafiya.